uban maza mu je jazuga, kai ne kaɗai madubin hanga, shaɗa mara da kai na yi burga, sanatan mu ka jazuga, sannan ka jarumin talakawa, santaral muna ta yabawa, talakawa na ta jiranka, Adamawa babu irinka, ɗan Abubakar madubin duba. Hey, haka muje mu gaida mai alfarma, inuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar gaida kai mai alfarma. Ku zo mu gaida mai alfarma, kainuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar gaida kai mai alfarma. Muje mu gaida mai alfarma, inuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar na gaida mai alfarma. Ku zo mu gaida mai alfarma, kainuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar gaida kai mai alfarma. Da bari kalikin sarkin nan wanda ya yoni yayyo kowa, kai ne na sa a farkon lamari dan kai kake ta ɗeban kewa, ka ƙara yin salati gun mai ceto gare mu ranar saiwa, dan Amina sha nema kuma sha lamfazi macetar kowa, kasa da har sahabbai har auliya jikinsu ban mancewa. Ku zo mu gaida mai alfarma, kainuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar gaida kai mai alfarma. Rabbana salatin sa mana har mai gidan mu shi Sardauna, dan Abubakar Ibrahim ko ayabarka ya shiga rana, mai kyan hali da kyawun niyya ka zan fari ya hasken rana, sanatan mu insha Allah kai ne muke faɗi Sardauna, Adamawa sai madalla da samun gwani mabuɗin baiwa. Ku zo mu gaida mai alfarma, kainuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar gaida kai mai alfarma. Jeji kake dan Abubakar waye zai maka kyaure, warzu baki tashi da gayya gayan maci masomi na dare, a lafiya jirgin al'umma kowa ya barka ai zai kware, ganji kake ana daɗa sara tuwo kawai kake mun tare, ka zama kainuwa daga Allah cukar ka ba mutum ne yayi ba. Ku zo mu gaida mai alfarma, kainuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar gaida kai mai alfarma. Ka tambari aji ka sama maza maganin mazajen gwarzo, mai ayyuka na alkairai ne don ko ina ana sai ka zo, mata maza suna da fifi ko a yana faɗin jan gwarzo, ga kyautuka na alfarma da yake waye kamar sane in kun zo, gobe muna faɗin sanatan mu ɗan Abubakar mu je sha nema. Ku zo mu gaida mai alfarma, kainuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar gaida kai mai alfarma. Dutsen fashin ta maka gagara ga damunan mu mai alkairi, Alhaji Ibrahim Abubakar ga jama'ar ka tari kowa yana ta faman kai sanata ga gwanin mu mai alkairi, sannu dai kafin Allah ka gagara masu yi maka sharri, Allah ya baka jagoran jama'a dan Abubakar sai ka yi. Ku zo mu gaida mai alfarma, kainuwa maɓoyar rana, Alhaji Ibrahim Abubakar gaida kai mai alfarma. 070-30-22-0483 jagoran mutanen kirki ci
gari ja mu je jan zaki, waye kamar ka mun maka maki, talakawa ba mamaki. Insha Allah sanatan mu kan sai kayi, ka ja mu je Sardauna, mu je mu bi ka gwarzon fama.